mana inji ɗan nan ki dauko zance kuma ki yanke shi maganan da nake son fada miki shine a yanzu haka suna tana gidan danki ta dawo a abokina kai matsalar ka da matsala ta ba iri ɗaya bane saboda kai akwai jinin ta a jiki ni kuma babu abin da ya hada ni da ita to dena ji dadi mara ba hukun kai ba waye aka yi sadike yadda zai maida ki gidan shi ne haba ta karfin soyayyar da yake mun mana amma ko ummarsa ta sani haba laila to idan ma ummarsa ta sani me za ta yi yana so na fa to sweetheart ina fatan dai kuma za ta aminta da abin da nazo da shi ko to ai ka san duk abin da nake so shi mommy nake so ni dai kawai fata na Allah ya sa ummar ta amince lafiya dai na ganka ka taso daga kasuwa da wuri haka wallahi ban ma je kasuwar ba dai nace bari in biyo in zo gidan ki sai in wuce lafiya dai ko mommy cewa ba kai ko mutuwa zan yi ba zan saki zama da Sadiki ba ai ko sai dai ta mutu a da na hakura da auren amma yanzu ko koda kudi na zai kare sai kin koma gidan kai umma dinnacin da za ta yi sai dai ta yi ta hakura amma ta tafi ba za ta dawo ba amma ko sai da ba kai mun haka da na ji dadi saboda har in mutu a rayuwata ba zan taba manta irin azabar da na sha a hannun yarinyar nan Husna ba da farko na dauka alfarma nake maka a soyayyar Sadik sai da nake kokarin rasa ka na gane irin girman san da nake maka kariya kike Husna ai babu soyayya ga mutumin da baya daraja wacce ta sanar zuwa sa biyu shine soyayya ba ki daraja mai biyata kuma kike kina so na to akwai wani abu da ta manta a gidan nan ne a cikin kayan ta ah ba ta gunka ai komai nata ta ibe komai nata a gidan nan kaka amma kin zo gurin da za a share miki hawa in Allah ya da matsalar wannan mai sauki ce ina ai so ɗaya miciji yake sari na kin riga kin gama shana na warke in dawo ki maimaita abin da kika mun ba zai yiwu ba to amma kina gani cewa yanzu zaki yarba ni da Sadiki ne